Salah wanda yace wa hananan min ladunna wa zakatan ku kana taqiya inda Allah yake cewa wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin shi annabi ya ayyishi sayyidan dan ma shagora kuma ayyishi hasuran mutum ne wanda yake ya taqaita daga sha'awa bai da sha'awa shi bai tunawa ma da harakar mata sam shi wa nabiyyan min salihin kuma shi annabi ne daga cikin manakanta wannan shi ne Allah ɗaukakin sarki ya fitar da daga cikin irin wannan jinsin mutane akwai kuma salihan bayan su suna da sha'awa amma Allah ya ba su ƙarfin imani sai suka rinjaye ta har suka yi rayuwarsu har suka mutu ba su yi aure ba kuma ba su faɗa cikin alfahsha ba amma kaɗan ne kuma musulunci bai ma